On a commencé à mobiliser les gens pour le confectionnement des briques. Donc par après, on a recruté une main-d'œuvre locale pour les fouilles et d'autres travaux de manœuvrage. Donc par la suite aussi, on avait recruté des maçons expérimentés qui sont venus de Zender, de Diffa. Donc sur chaque bloc qu'on a ici, on a une équipe au moins de deux maçons et deux manœuvres. Donc on a approximativement 10 maçons qui travaillent journalièrement et pour les manœuvres aussi on a une vingtaine. Et ça dépend du jour au lendemain en cas de besoin, donc si ça demande d'ajouter, donc c'est le chiffre varie. Notre collaboration avec la CISP, elle est vraiment satisfaisante. Parce qu'avec la CISP et nos collègues de Génie Rural, à chaque fois, on organise des réunions hebdomadaires, donc dans lesquelles on échange sur pas mal de points, sur le plan d'accélération, donc sur toutes d'autres alternatives nécessaires pour avancer les travaux. Tunda muka fara gini kenan zai kai wata uku amma a cikin wata uku akwai kwanakin da ake kawo hare hare ka gani baiwa a kawo hari ku mutanen da kuke cikin gari ku fito waje dole ne mu tsaya a garin saboda a samu a tantance su wane ne na kirki su wane ne ba na kirki ba zai kaman so hudu so biyar wanda ake kai hare hare akai akai wannan rundunar da aka kai hari to ba ma fitowa. Assalamu alaikum, ni dai sunana Ibrahim Broly Burburwa. Ni maso ne magini wanda suke ginin kasuwan Asaga inda ake bukata ai shago 40. Ni da ni aka fara wannan aikin. Kuma tunda muka fara wannan aikin mu dai bamu ga wani abun matsalan ko abin da ya danganci kayan aiki ko abin da ya danganci mu da mutanen gari ba. Komai yana tafiya normal. Da farin kowa na zaune bai da kasuwa. Yara duk masu aiki a cikin garin da aka kawo wannan kasuwan da bayan gidan duka da aka kawo dinnan duka mutanen gari su ne suke aikin gaba ɗaya wannan mun ji dadin wannan abin. Ya ka mana karuwa sosai. Basu da kasuwan yi basu da abin da za su ci da yaran su amma da aka kawo wannan aikin kowa ya samu abin da zai ci ya sha a ciki. Akwai alheri sosai zai ka mana alheri sosai zai ka mana ci gaba yana da muhimmanci a gunmu. Wannan muhimmancin shine yanzu haka muna zaune koda ba jama'a kaga kasuwan nan da aka aje zai ka mana jama'a sosai zai ka mana kasuwa kowa ma da yake can nesa ma in yaji wannan kasuwa yace zan je kasuwan Asaga din nan je in yi kasuwa in dawo mu ma da muke zaune yanzu da muke ce bamu da sana'a dan jama'a din nan da dalilin wannan jama'a da suka zo suka kasuwa mu ma mun samu inda zamu dinga zuwa muna kasuwa a ciki muna siya muna saidawa wanda bai iya kasuwa ba ma zai koyi kasuwa a cikin nan mun samu wajen da zamu ci mu sha mu samu mu yi kasuwa mun samu muhimmanci kasuwan nan sosai ma a cikin nan muna da muhimmanci sosai a kai mun ji daɗi kuma mun ji rayuwarmu ma ya ƙaru.